Sunana Muhammad Sani Ibrahim, ni ne CEO na Kapital Shots Kano, kuma ni ne chairman na Inspired Arewa Youth Initiative. Ƙungiya ce ta matasa masu sana'ar hannu ko in ce kuma masu dogaro da kansu. Dalilin da ya sa na fara harkar photography ba kuma bane ba, mun gama makaranta kuma mun duba mun ga ba ayyuka a ƙasa, kuma ba zai yi a ce sai ka jira gwamnati ta baka aiki ba. Sai yasa muka yi amfani da dan baiwa da Allah ya bamu, muka duba muka ga wani abu ne available da za mu iya yi mu taimaka a kanmu, kawai shi ne muka shiga harkar photography. Bayan mun fara harkar photography sai muka ga ya kamata a ce tunda akwai matasa da yawa da suke sana'o'i daban-daban ba harkar photography ba, ƙungiyar mu ta Inspired Arewa Youth Initiative ta kunshi masu sana'a daga bangare daban-daban. Akwai masu girki, akwai masu ɗinki, akwai masu ɗaukar hoto kamar mu, sannan akwai masu siya da siyarwa. Muka zo muka ya kamata a ce mun haɗa ƙungiya yadda za mu zo mu tushe mu dinga amfani da murya ɗaya muna taimakawa kanmu. Kamar a misali, ni na iya abu kaza, wancan bai iya ba zan taimaka mai, wancan ta iya abu kaza, wancan bata iya ba za ta taimaka wa kanta, kamar yadda abokan zaman mu na kudu suke yi. Mu a nan arewa muna laifin irin wannan abubuwan da mu matasa komai sai dai mu jira gwamnati ta yi mana. Ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muka kafa wannan ƙungiyar ta mu kenan ta Inspired Arewa Youth Initiative. Komai na rayuwa dama an ce akwai sweet side sannan kuma akwai bitter side. To kamar mu haka photography, irin abubuwan da matsalolin da muka samu, kamar haka photography, kayan photography yana da tsada. Bayan haka kuma sannan mu kamar a nan Kano ba mu da ƙungiya da take regulating in price yanda za mu tsadance yadda za mu yi wannan in ya faɗi daban wannan daban. Kamar can a can kudu za ga suna da price policy da suke tafiya kai. Sannan kuma harkar ƙungiya Inspired Arewa Youth Initiative, matsaloli ba za a rasa ba tunda abu ne da ya kunshi mutane daga gurare daban-daban, kowa da irin nashi tunanin. In kai kana tunanin a yi gabas, wannan yana tunanin a yi yamma. So wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin da muke samu na ƙungiyar. Sannan kuma bayan haka kuma wani gani yake yi irin kawai yin wani alama ana irin ƙungiyoyi haka da za a zo a ce za a taimaka juna amfani. Motif ɗin ƙungiyar ba wai taimaka juna, kowa so yake ya taimaka kansa. To mu wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin, mutane ba sa sassaki ki gani sai kamar ba za a taimake su. A cikin nasarorin da muka samu a harkar photography ba zan taɓa mantawa ba, na samu daman da na shiga inda ni ban isa in shiga da kaina ba sai sanadiyar photography. Ba zan manta ba, mun taɓa zuwa Adamawa wani aikin ɗaurin aure, sannan na shiga cikin manyan mutanen da haka kawai ban isa in shiga cikin su ba. Na shiga cikin gurin akwai tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, akwai tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan. Yana ɗaya daga cikin irin nasarorin da na samu a harkar photography. Bayan wannan haka kuma alhamdulillah ina taimaka kaina, ina taimaka ƴan uwana da sauran mutane haka. Sannan a ƙungiyance irin nasarorin da muka samu, mun yi trainings da muka taimakawa ƴan uwanmu da suke irin sana'o'in. Wani za ga yana da experience, yana da skills din da zai iya yin abu, amma ba shi da confidence din da zai ce zai iya fara. Amma da ga muna yi kuma muna samun nasara da yawa. Yanzu a garin da kusan kowa CEO ne, CEO dan wake, CEO a da sauransu. So alhamdulillah haka muke so matasa su tashi su taimaki kansu ba sai an jira gwamnati sun ba da aiki ba. Akwai taron ɗaya daga cikin nasarorin ƙungiya, akwai taron da muka shirya a Marhaba ba zan manta ba, Januwari wannan shekara, inda muka zo muka nuna irin basirar da Allah ya bamu. Masu ɗinki suka nuna, masu abinci, masu ɗaukar hoto, da kowa da yake ƙungiyar mu ya nuna irin nashi bajintan da basirar da Allah ya bashi. Alhamdulillah. Nan da shekara 5 haka masu zuwa insha Allah muna fata kuma muna addu'a a ce muna ɗaya daga cikin leading photographers ba ma wai a arewacin Najeriya ba, a Najeriya entirely. Tunda alhamdulillah muna addu'a kuma muna working hard around the clock to make sure that insha Allah mun kai wannan stage din a harkar photography. Bayan haka kuma a ƙungiyance muna da plans da yawa na Inspired Arewa Youth Initiative. Muna da trainings, muna da empowerment da muke so yi wa members ɗinmu. Kamar nan insha Allah muna tunanin za mu zamo irin kamar yadda ITF suke training ɗin mutane su ba su certificate. Mu ma muna fata nan da 'yan shekaru idan muka yi training ɗinka muka baka certificate ɗinka za ka iya zuwa ka yi presenting ɗin shi ko ina a duniya. Bayan haka kuma muna fata
nan da 'yan shekaru in gwamnati za ta yi misali akan harkar matasa, a ce gwamnati tana amfani da mu as example irin matasan da suka fara harkar kungiya suka ci gaba a Najeriya ba wai a arewacin Najeriya ba. Shawara da zan ba wa matasa shine matasa a tashi a nemi na kai. Allah yana tare da mai nema. Wasu kan mutum ya layi cewa zai yi makaranta ka ce wai sai ka tsaya ka jira white collar job. Babu job, duk wanda ya ce ma akwai aiki a ƙasa babu aiki. Gwamnati kawai ba ta iya babu aiki ba, so mu tashi mu nema. Mu ma mun yi makarantar amma muka ajiye kwallon mu, ni yanzu na karkaɗe shi ƙurar da zai tashi sai ta bule ni. Amma mutum ya tashi ya yi amfani da basira da Allah ya bashi, ya zauna ya yi tunani. Shi harkar sana'a kamar problem solving ne, ka zauna ka duba a society ɗin ko wani matsala ne ka nemo solution, insha Allah Allah zai taimake ka.